dan samun sabon littattafanmu, dan na subscribe, sannan ka danna alamun kararrawa. Su kuwa kuma cijiya gundu da mandus da mai saru da suka suma sakamakon ihun da zaki zanjam yayi. Lokacin da gidan ya fara rugujewa sai suka farfado, wanda a lokacin da karu zundu kaf an kashe su saboda dauki ba dadin da suka yi da dodan yama da kasu. Sai zama saura su shida, wato zundu da malakasu da mandus da aljininsa da kuma barzu da mai saru. Suna tashi sai ga abin da yake faruwa, tuni suka yi ƙarkowa ta tafishe shi, inda kowannen su ya fitar da kansa ta hanyar sihiri da tsafin su da yake takama da shi. Suna fita, mandus da aljininsa tare da malakasu suka yi nasu wajen, yayin da zandu da mai saru da sarki barzu su ma suka yi nasu wurin. Al'amarin sarki walidi sai da suka shafe wata uku suna tafiya, sannan suka tsaya don su huta. Na suka yi wani gari a gabansu, suka ƙarasa suna shiga suka gari ne mai girma na ma'abota addini musulunci. Suka sa aka nuna musu fadar sarki, aka yi musu iso, suka shiga suna shiga suka kai gaisuwa. Sannan sarkin ya tambaye su da cewa, ya ku waɗannan baƙi namu, daga ina kuka fito, ku yawan da gari ne? Cikin ladabi sarki wali ya ce, mu mun fito ne daga garin Sarana, mun je wani guri ne muka biyo ta nan don mu huta, sannan mu ƙarasa garinmu. Kuma idan ba za ka damu ba, ya kai wannan sarki mai adalci, muna so mu san nan wannan gari ne. Sarkin ya yi burmushi, sannan ya ce, ya kai ɗana, ka yi sanin cewa wannan gari sunansa Samru, kuma muna bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ni sunana Abdulmalik. Allah ya azurta ni da ‘ya’ya guda biyu, mace da namiji. Macen ana kiranta Bilkis, shi kuma namijin ana kiransa Hussein. Ya nuna musu su kyawawan yara ne. Nan fa sadaki walidi ya duk jikinsa ya yi sanyi, idansa ya fara faɗi, ya kuma tsaye da ido a kan Bilkis, ya ji duk duniya ba macen da yake so sai Bilkis, saboda tsananin kyanta da ganin alamar natsuwa a tare da ita. Shi kuwa Hussein shi ma abin da ya faru gare shi kenan tsakaninsa da Gimbiya Siriya. Kai haka dai Allah ya sanya soyayya tsakanin waɗannan matasa guda hudu. Nan sarki ya sa Hussein da Bilkis su ba su sarki walidi masauki, suka fita da su suna hira. Sarki walidi ya fito, Bilkis suka keɓe shi ma Hussein suka keɓe shi da Siriya. Shi kuwa aljani zanƙulu sai ya tashi ya bar wajen, sai ya washe gari ya zo ya tafi da su. A ranar sai soyayya ta kulli tsakanin sarki Wali da Bilkis, Hussein da Gimbiya Siriya. Domin kwana suka yi a zaune suna hira. Da sassafe ta yi, bayan an kawo musu abinci na alfarma sun ci sun gyatse, sannan Hussein ya gabata gaban mahaifinsa tare da neman alfarma a gurinsa na sanya bisa sarki Walid, saboda shi yana son ya auri Gimbiya Siriya. Sanya ya sanar da shi irin soyayyar da ke tsakanin Bilkis da sarki Walid. Sarki Abdulmalik ba ƙaramin farin ciki yayi ba, sannan ya amince masa don ya bi sarki Walid. Bayan rana ta fito, sarki Walid sun gama shiryawa suka fito. Mutanen gari suka yi masa rakiya, sai da suka je bayan gari, sannan aljini zamƙulu yanzu suka hau bayansa har Hussein ya tahi da su. Bilkis tana ɗaga masa hannu, suna ɗaga mata suma, har sai da suka ƙule ta koma gida tana matsar hawaye. Mako biyu kawai suka yi suka isa garin Sarana saboda ƙarfin gudun aljini zamƙulu. Aljini zamƙulu ya sauke su ya ce musu sai bayan kwana biyu zai dawo. Sannan suka shiga gaba, suka shiga cikin gari. Murna gurin sarki Abdullahi abin ba a magana. Da azahar ta yi, ba an gabatar da sallah ta tsakiyar rana, duk abin nan da za su yi, wanda a lokacin an tara mutanen garin fada ta cika makil ba masa katsinke. Daga nan sarki Wali suka shigo suka je suka yi gaisuwa. Daga nan
Wali ya tashi ya gaya musu irin gwagwarmayar da suka sha kafin su samu waɗannan abubuwa da kuma yanda aka yi suka hadu da Musid. Bayan ya gama Sarki Abdullahi ya tashi ya ce muna matakar godiya ga Allah da ya dawo mana da ƴaƴanmu lafiya da kuma nasarar da suka samu. Sannan muna yi wa Musid barka da zuwa wannan gari namu. Bayan ya gama jawabi ne Malam Liman ya tashi shi ma ya godiya ga Allah da ya ba su nasarar samu waɗannan abu da suka nemi ma. Sannan ya ce yanzu cikin ikon Allah za mu jarraba waɗannan abubuwa domin tashin sarkinmu mai adalci. Daga nan ya fara aka ɗauko waɗansu duwatsu aka ajiye su a tsakiyar fada. Sannan ya karbi ƙahon tsafi da jinin zanjan. Ya zuba wannan jini a jikin ƙahon sannan ya zuba wani rubutu a ciki. Daga nan ya gabata gaban waɗannan duwatsu ya busa wannan ƙahon jini da rubutun. Suka fallatsa a cikin waɗannan duwatsu. Daga suka fara farfasa suna narkewa. Sai da suka gama zaman ruwa sannan a hankali ruwan ya rika curewa sai ga siffar mutane uku suna tashi. Daga nan suka yi girgiza siffarsa ta ainihi ta bayyana ruhi su ya dawo jikinsu. Daga nan Sarki Walid da Gimbiya Sayariya suka duska a guje suka rungume mahaifinsu. Yayin da Sarki Abdullahi ya rungume ƴarsa su kuwa Sarki Khalid da Husna wato mahaifiyarsu Walid da Sayariya da kuma ƴar Sarki Abdullahi sai suka tsaya kawai suna kallon su dan su ba san abin da yake faruwa ba. Har da Sarki Khalid ya kafa kura ya tambaya wai me yake faruwa ne na gama anan alhali alaki miki. Nan da Sarki Abdullahi ya kwashe duk abin da ya faru tun daga busa musu kafan tsafe har izuwa yanzu da aka tashe su daga matsayin duwatsu. Sarki Khalid ya kwalla kabbara tare da cewa na rantse da Ubangiji Musulunci da ya busa raina. Sai na dau fansa akan Sarki Barzu da boka mai tsaro. Kai ba masu ma ba hatta dodanniya malƙasu da boka mai duf sai na ga bayan su. Sai na ga bayan jalincin su a doran kafa. Sai na je na yayya ga maciyiya zundu. Ko da ya ƙara maganarsa yana huci zuciyarsa tana tafasa kamar za ta fito. Ya abana muna neman alfarma a gare ka. Ka zauna ka huta ka shirya. Ni kuwa zan bi ka har sai mun ga bayar waɗannan azalimai in ji Sarki Walid. Sarki Khalid ya dafa kafadar ɗansa tare da cewa ya ɗana ba zan iya zama ba ban ɗauki fansa akan waɗannan maƙiyana ba. Domin zuciya na ba za ta taɓa samun nutsuwa ba matuƙar ban kauda zalunci a doron ƙasa ba. Haka dai suka yi ta lalashinsa har sai da ya haƙura cewa washe gari zai tafi. Suka shiga gida suka huta daga nan suka yi hirarsu ta washe gamo. Sarki Walid ya sanar da labarin Musin da soyayyar da ke tsakanin sa da Gimbiya Sayariya da kuma shi ma yadda soyayyar ta kulle tsakaninsa da Bilkis ƙanwar Musin. Sarki Khalid ya yi farin ciki da jin wannan magana. Haka dai suka kwana suna hirar washe gamo cikin farin ciki. Washe gari bayan sun tashi kowa ya gama abin da zai yi. Gaba daya aka taru a fada. Sarki Khalid na shigowa kowa ya miƙe don girmamawa gare shi. Shi ko dama Sarki Abdullahi bai zauna a kujerar mulki ba. Saboda haka Sarki Khalid na shigowa ya haye karagar mulkinsa. Sannan kowa ya zo ɗaiɗai ya yi gaisuwa. Daga nan ya tashi ya yi jawabi ga mutanensa na tafiyar da yake son yi yanzu. Sannan ya miƙa godiyarsa daga kaninsa da ya rike masa amanar garinsa kuma ya rike nan ya sa aka kawo musu ingarmin dawakai shi da ɗansa Walid. Sannan suka shiga suka shiryo cikin shigar fada da kayan yaƙi na tunkarar abokan gaba. Daga nan suka yi sallama da mutanen gari suka nufi garin Barzana. Al'amarin matsafiya Malƙasu da matsafi Mundus duk abin da yake faruwa a garin Sarana suna gani a kogon tsafinsu. Ko da suka cewa Sarki Khalid ya tashi ya dawo siffarsa ta mutum sannan sun ba samu nasarar mallakar duniya ba wanda za ta zama gargasa cikin tasirin tsafi da sihiri. Sai dukkanin hankalinsu ya tashi suka shiga kidima da rudani mai tsanani a gare su. Kowannensu yana neman mafita ta hanyar da zai kubutar da rayuwarsa daga halaka. Dan sun san tunda Sarki Khalid ya tashi
tofa ta fita kare dan sai ya karar da duk masu matsafa mushirkai dake raye a dona kasa boka mandufi yarsa abin da zai daga ƙarshe yanke shawarar zuwa kogon tsafi ne matsafiya mai kasu dan su hada kansu su san abin da ya dace da su yi na neman mafita akan wannan al'amari yana isowa kogon tsafin nata ya same ta a rude cikin hali tashin hankali kamar da yake shi ma a rude yayi sakareta yace da ita ya ke malkasu ya kike gani zamu bullowa wannan al'amari tunda kin ga wannan shi'umin mutun ya tashi zancan gaba duk takau kamata yi mu hada karfi ko ma samu cikar burin mu inji sarauki wato inji boka manduf malkasu ta dube shi kawo kuwa haka ya kamata mu yi to yanzu ya kake gani za a yi boka manduf ya dube ki yace da ita abin da za a yi yanzu ke ki zuma kanki a tukunyar tsafinki ni ma za ni tsuma kaina a ƙwayar tsafina bayan mako guda sai mu hadu a nan kogon tsafin inji matsafe manduf nan da ne ya tashi akan iska kamar yanda ya saba ya nufi kogon tsafin sa yayin da ita mamar kasu ta shige ɗakin tsafin ta dan samu sabon littattafan mu dan na subscribe sannan ka danna alamin kararawa.